Majestic Production. Zan fara da sunan Allah da ya ne, sai yayyo umma na kuma hayayyo abba na kuma hayayyo abokai na har da yan uwa duka, Allah na gode maka, dubin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda yayi kamalan kai da kake sauraro na daidai wannan lokacin. Baby na ki fito, baby na ki fito, malam baby na ki fito, baby na ki fito, baby na ki fito, baby na ki fito, malam baby na ki fito, baby na ki fito, baby na ki fito, baby na ki fito, bana son ce wuce, tun da su kiran ki ne ke yi ki fito mu wuce sun tsaya ga hanya sai kallo na suke yi, sai kallo na suke yi su ce ni karamin gaya ne na ya zanyi soyayya da ke. Ba su san kauna ce baran da Allah ya sami kifi da a cikin zuciya. Baby na nima son ki na ke yi tamkar da yadda ba ke samani ko kadan kamar yadda ba ke samani ko kadan. Baby na sun manta Allah ne ya yi ki nima hakan Allah ne ya yi ni baby na, kuma sun manta ke mace ce ni namiji na ke. Production. Karamin tunani gare su tunanin nan bai zo musu ba na ce duk tunanin nan bai zo musu ba. Baby na ki so ni kuma ki rike ni kamar yadda kika rike kanki kwarai ina so ki kula da ni ki tare ni ki makiya su ga musu ki hausu. Baby na ki sani ba na rayuwa da kike kadai ce na sa a cikin zuciyata, ba na rayuwa sai da ke baby, je te